Lalata yara ya zama ruwan dare, musamman yara mata, to ba kansu kaɗai abin ya tsaya ba, har da yara maza. Abun ban haushi, abun ban takaici shine bincike ya nuna cewa kaso 30 wato 30% na waɗanda suke lalata yara mata 'yan uwansu ne na jini, wato na kusa da su, ko dai yayanninsu ko babanninsu ko ƙannensu ko kawunnansu ko kuma dai wasu 'yan uwansu na jini na tare da su. Sa'annan kuma kaso 60 na cikin waɗanda suke lalata yara su kuma waɗanda aka sani ne a gidan, ko dai family friends ko maƙota ko 'yan unguwa ko kuma dai wasu waɗanda gidansu yaran da kuma yaran sun san su. Kaso 10 ne kaɗai strangers, wato kaso 10 ne kaɗai na cikin waɗanda suke lalata yaran mutane su ne waɗanda ba a sani ba, su ne waɗanda suke baƙi, waɗanda yaran ba sani ba, su ma iyayen ba sani ba. So based on wannan binciken kun ga cewa duk yawanci waɗanda suke lalata ɗiyan mutane waɗanda ne aka sani na kusa da su ne, waɗanda su ma yaran suka sani. Wani irin masifa ne a ce wanda ka sani ɗan uwanka ko kuma wanda kake tare da shi shine zai lalata ma yarinya. A wannan bidiyon zan lissafa muku abubuwan da za ku koya ma yaranku waɗanda za su taimaka gurin taƙaita ko kuma in ce za su taimaka su kare su daga zama victims na sexual abuse. Abu na farko shine ki sanar ma yarinyanki sunayen jikinta, sunayen sassan jikinta waɗanda bai kamata a ce wani yana taɓawa ba, waɗanda suke private ne, waɗanda suke nata ne ita kaɗai. Ta san sunayensu ta yanda idan ma wani abu ya faru za ta iya gaya miki takamaimai abin da aka yi, ko kuma maybe an taɓa mata wani guri ne ko kuma an buɗe mata wani guri, za ta iya gaya miki takamaimai abin da aka taɓa ko kuma abin da aka buɗe. Abu na biyu shine ki sanar ma yarinyanki ko kuma ki nuna ma yarinyanki ko kuma ki koya ma yarinyanki cewa private part ɗinta nata ne ita kaɗai. Like ba wani wanda ya kamata ta bari ya gan private part ɗinta ko kuma ya taɓa private part ɗinta ba. A ce ke da kuma wasu waɗanda ke kika amince ma. Ke kika san da wa kike zama, ke kika san wa za ki iya yarda da shi, so sai ki gaya mata bayan ke da waɗannan mutanen ba wani wanda ya kamata ya ga private part ɗinta ko kuma ya taɓa private part ɗinta ba dalili. So bayan ku ta tabbatar cewa kar ta kuskura ta bari wani ya ganta ba kaya, ki sa mata abin ta dinga jin ba daɗi ta yadda za ta dinga zama ko da yaushe da kaya, idan kun ba kaya a jikinta ba za ta fito ta bari wasu su ganta ba kaya ba. Abu na uku shine ki gaya musu ba wai kawai kar su bari su a taɓa nasu ba ko kuma a gan nasu, su ma kar su kalli private part ɗin wani, sa'annan in wani ya ce su taɓa jikin shi kar su taɓa, saboda wani lokaci abuse yana zuwa in form of a samu yaro a ce ya taɓa wuri kaza. Wasu abusers ɗin za su samu yaro ko yarinya su ce taɓa nan ko kuma in kalli nan ko kuma yi kaza yi kaza. So za ki gaya mata ba wai kar a taɓa nata ba, ita ma kar ta taɓa na wasu, sannan kuma kar ta kalli na wasu. Abu na huɗu, ki gaya mata cewa duk wani wanda zai gaya mata abu ya ce sirri ne, kar ki gaya wa mamanki ko kar ki gaya wa babanki, ta zo ta gaya miki. Ta zo ta gaya miki, kar ta ɓoye sirri, babu secret ko kuma wani ya taɓa jikinta ko a mata wani abu ko a buɗe wani guri a ce kar ki faɗa, sirrin mu ne, ta zo ta gaya miki. Za ki iya samun haka ne idan kina da kyakkyawan mu'amala da yarinyanki. Shi yasa nake gaya muku yana da matuƙar muhimmanci ki jawo yarinyanki a jiki, ba yarinya kaɗai ba, yara har maza. Ku dinga jan yaranku a jiki yanda za su sake da ku, yanda za su iya gaya muku duk wani abu da yake damun su. Akwai yaran da suna cikin matsala, suna cikin damuwa, akwai abubuwan da ake musu waɗanda ya kamata a ce sun gaya miki, amma suna tsoron gaya miki saboda gani suke idan suka gaya miki za ki ce laifinsu ne ko a musu faɗa. Ba komai ne yaro zai yi za ka mishi faɗa ko ka mishi ihu ba ko ka dake shi, a'a. Akwai abubuwan da in suka yi kin san ba daidai ba ne, a kun yi kaza, ba a haka, kar ki ƙara haka, kin ji ba kyau, ga yanda ya kamata ki sai ki correcting ɗinta. Ko kuma maybe ta zo ta yi wani magana kawai sai duka, sai ihu, sai zagi, za ta ji wani iri. Amma kin ci ta faɗi abu wanda ke kin san bai kamata ta faɗa ba, sai ki kira ta. Kar ki ƙara cewa kaza, kin ji ba kyau, kaza ake cewa in a nice way, za ta ji okay kin mata gyara. Nan gaba in wani ya gaya mata wani abu ko kuma ta ji wani abu wanda bai kamata ba, za ta iya zuwa ta gaya saboda ta san dai ba za ki dake ta, ba za ki mata ihu ba. In abun ba daidai bane za ki gaya mata ba daidai bane. Suna da matuƙar muhimmanci a ƙulla alaƙa mai kyau da yara ta yadda za su zama comfortable su iya gaya ma abubuwan da suke damu, su iya gaya ma abubuwa in suka faru da su. Wasu iyayen abubuwa na faruwa yaran suna so su gaya musu amma suna jin tsoron tunkarar su gaya musu saboda yadda za su yi da acting. So idan kina da mu'amala mai kyau da ita, kika nuna mata ba a aji sirri, zai gaya mata duk wani abu za ta iya gaya miki. Za ta zo in wani ya ce mata ki gaya mata, kuma in wani ya ce sirri ta zo ta gaya miki. Irin ki samu su sweet abubuwa based on yanayin yarinya, kowa ya san yaron shi, kowa ya san abin da zai yi da yaron shi, kowa ya san yanda zai tafi yanda yaron shi kuma ya abin da yake so. So sai ki samu yanda za ki gaya mata yanda duk wani ya zo ya ce mata wannan sirrin mu ne, wannan me za ta iya zuwa ta gaya miki. Abu na gaba, ki gaya mata kar ta kuskura ta bari wani ya ɗauki hoton jikinta. Akwai waɗanda za su samu yara su sa su kwana su dinga ɗaukan hoton jikinsu suna abubuwa mara kyau da shi. So saboda haka
sai ki gaya mata ba wai a taɓa ba wai a gani ba, ko hoto wani ya ce wai zai buɗe ya gani ko kuma a ganta baka a ce a mata hoto baka, kar ta yadda a mata hoto irin haka. Abu na gaba, ki koya mata idan wani ya mata wani abu ko kuma yana mata wani abu wanda ba ta so, an tana so ta gudu maybe ta zo ta gaya miki, maybe gurin da suke baki nan, sai ki gaya mata abin da za ta faɗa wanda zai iya sa a bata ta bar gurin. Misali, wani yana mata abu wanda ba ta so, ko maybe ya taɓa ta, ko maybe wani dai abu dai wanda she's not comfortable with, sai ta ce tana so ta je ta yi fufu. So from there, duk dai adults komi shashancin mutum ya ji yaro ya ce na so ya fufu, zai bar shi ya je. Iyaka gaya mishi in ka je ka dawo. So in ta samu ta tsire sai ta zo ta gaya miki. Just have a code. Just ki koya ma yarinyar ki abin da za ta yi domin ta fita daga difficult situation, in ta shiga ta fita daga yanayin takura da wani yake mata ko wata take mata. Abu na gaba, ki gaya ma yarinyar ki cewa duk lokacin da wani ya ce ga sirri ko wani ya mata wani abu ta zo ta gaya miki, ba za ki mata faɗa ba, ba za ki dake ta ba, ba za ki mata tsawa ba. So har yanzu zan ƙara emphasizing kan amfanin ƙulla mu'amala mai kyau da yaron ku. Ki nuna mata dan ta gaya miki ba wai she's in trouble ba, kawai ta zo ta gaya miki, like you even appreciate her. Ke kika san yarinyar, ke ka san yadda zaki tafi da, ke ka san abubuwan da zaki gaya mata da za ta yi abin da ya kamata a ce ta yi. Abu na gaba shine mu zama mutanen kirki, sa'annan kuma mu riƙe addu'a. In ka zama mutumin kirki, Allah zai kiyaye ma abubuwanka. In kana addu'a, Allah zai duba ma ya tsare ma abubuwanka. With the way abubuwa suka lalace, musamman wannan matsalan da mafi yawanci waɗanda suke yi na kusa ne, waɗanda aka so. Mutanen da suke kewaye da kai ba zai yi a ce ba za ka yarda da kowa ba, kuma ba zai yi a ce ka yarda da kowa ba. So kawai za ka yi addu'a ne, kuma za ka yi iyayenka Allah ya tsare ma saura. Sannan abuse ɗin nan ba kan maza kawai ya tsaya ba, mata ma za su iya zama abusers. Saboda haka sai a sa ido. Duk lokacin da kika ga yarinyanki ko yaronki ya zo ya ce miki ai kaza, ko yana nuna baya son zuwa gurwa ne, ko a ce ya ce baya so ko wani abu, ki natsu ki fahimta ya yiwu akwai wani abu a ƙasa. Ki dinga saka ido a kan lamarin yaranki. Ki san me suke yi, da wa suke mu'amala, waye abokanansu. Sannan abuse ɗin nan ba wai daga adults ne kaɗai ba, ba wai babba ne zai iya abusing yaro ba, yara ma za su yi abusing yara yan uwansu. So ko yaran sai an samu su ido. Abu ne da yake da wahala zan ce, saboda abun ya cakuɗe da yawa, na kusa da kai ba yara ba manya ba. So dole sai ka sa ido, ka san me yaranka suke, da wa suke mu'amala, da wa suke wasa. Abu na gaba, ki koya ma yarinyarki ta guji zama kan laps, wato cinyoyin mutane, musamman maza. Akwai waɗanda innocently da zuciya mai kyau za su ɗaga yara su aza su a cinyar suna musu wasa. Akwai kuma waɗanda ba da zuciya mai kyau bane. Akwai waɗanda suna da manufa, suna da dalilin yin haka. So sai ki koya ma yarinyarki, ko dai mutum da zuciya mai kyau ko ba da zuciya mai kyau ba, ta daina zama kan kafafuwan mutane, musamman maza. So idan kun ji daɗin wannan bidiyon, ku yi liking bidiyon nan, sa'annan kuma ku yi subscribing my YouTube channel ɗina. Na gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.